dalilin wanga forum kin dan a waye kanun mutane dan mana da su hanci halsosinsu. An nuna ganewa duk cikin duniya kasashen da sun ci gaba cikin halsosinsu ne suka samu karatu, suka samu horo, kuma sun aiki da halsosinsu, sun bincika sani kwarai. Wagga hitowa da mun kai ba nan kadai ne Maradi, a duka jihohi na Niger ne. Abokanmu duka suna nan, ko ina ana ta waye mutane kanunsu bisa halsosin da ma'ana bunkasa halsosinmu cikin karantarsuwa. Dan yaro ana ba shi horo cikin harshen da ya sani, ya yi ganiya, ya yi jin daɗi, kuma mu ma ina kara mu yana sa kasa ta ci gaba. A mu doki misalin nan ga Najeriya yau, kowa ya sani Najeriya ta kashe kaso duk kasashe masu Ingilishi ko masu Faranshi, tunda yau komi ka doka na Najeriya kana diba akwai publicity cikin harshen Hausa an ka rubuta shi. Halsosinmu cikin makarantun ne ba yau an ka fara shi, tun 1971-72 an ka fara shi a Niger, kuma an ga more shi kwarai, an ga karo shi, amma matsaloli sun zo cikin lokuta da an dan tsatsaida aikin bai cika ba kwarai ba. Wannan kurakuran Allah ya yarda yanzu ma shugabanninmu na yanzu suna so duk al'umma ta tashi ta bi su, ta yi musu goyon baya don halsosinmu a waye mutane kai, a waye ma yara kanunsu su samu sani wanda kasa ta ci gaba. Karantu na primary ne ya kamata, tunda yaro farkon inda ya ka fara gane shine primary. In yayi primary yanzu shekara ta 2 ta 3 ana bunkasa mai, kuma abun ya fara ne ba yau ya fara, in ba dan kurakuran da abun ka samu ai da yau ko ina cikin makarantar suwa ana ci gaba da karantar suwa, ba da horo cikin halsosinmu. Amma Allah ya yarda yanzu mutane ina gani daga yanzu zuwa gaba in Allah ya yarda sai kun ga sakamako.